aure an gane ai kawai ka tsaya menene haƙƙin mata menene haƙƙin miji a mutum 110 ba su gaya maka ana dukan juna ne cikin duhu yana ganin ta rena shi ita ma tana ganin ya rena ta haka ake kowa na kallon kowa mai a matsayin mugu saboda ya tattake haƙoƙinta ita mata mai ta tattake nashi wancan littafin sifatul mu'mina as-sadiqa ai kaga shuraihun al-qadi da ya auro mata da yake matai ya auro da gaske shi dama shuraihun al-qadi ma'ruf wal ma'ruf la yu'arraf ba sai an yi bayani kansa ba don malami ne alƙali masanin shari'a da ya auro mata mai suna Zainab ya kawo gidansa ko da shigowa ɗakin amarya sai ƙoƙarin kabbara sallah ya yi nafila ya yi matarsa addu'a ko da barka da zuwa yana kabbara sallah ita ma sai ta kabbara ta bishi abin da ke gwada cewa ta san me za a yi to ita ma ba za a bata a baya ba wa fi zalika falyatanafasul mutanafisuna akai sallah tare aka sallame bayan nan ya zo zai yi mata addu'a ta ce to dakata tukun kafin a kai wajen addu'a ba sauri ake ba ai mun riga mun haɗu yanzu dakata ni mace ce baƙuwa a wurinka da ka ɗauko daga wata ƙabila yanzu ka auro bayarabiya ko bayarabiya auri bahaushiya al'adunsu masu kyau da yawa mu ba mu da su al'adun yarbawa masu kyau da yawa ba mu da su wasu al'adunmu masu kyau da yawa ba su da su wasu al'adunsu marasa kyau ba mu so wasu al'adunmu marasa kyau ba su so ashe kaga ana neman me taka tsantsan na musamman saboda yare da al'ada sun me sun saba ta ce to ni mace ce da ka ɗauko daga wata ƙabila ban san komi a kanka ba baka san komi a kaina ba to tun da haka ne abin da nake so da kai ka lissafa min duk abin da ka san ba ka so domin in kiyaye shi ita ke nema a lissafa mata a lokacin da mata suke neman su gano abin da ba ka so su riƙe shi gam an gane bambancin ka lissafo abin da ba ka so in bari ya ce to tun da kin tambaya da kaza da kaza da kaza ba ni son shi daga ciki hada baya son fita mara kan gado ai ta fita gida ba ka'ida ana ganewa daga ciki ya ce banu fulan wa banu fulan gida kaza da gida kaza da gida kaza mutanen kirki ne idan kika hada kawance da su zaki gyaru zaki sake samun mai ci gaba amma gida kaza da gida kaza da gida kaza ba mutanen kirki bane ki kiyaye su wannan na cikin sharuɗan da ya gindaya bata cewa kada ta yi matan nan ta tsare aka samu shekara guda cur bai taba cewa don me kika yi kaza ba kar ku manta yanzu aure sati biyu yake mutuwa zuwa wata guda saboda dama ba a shirin aure ba ba a ma san auren ba tukun shekara guda ba matsala ran nan sai ga mahaifiyarta ta zo gidan ba ita ta je gida ba a shekarar ba ta je ganin gida ba shekara guda ba zuwa ganin gida sai mahaifiyarta ta zo bayan ta zo shi kansa yana tambaya wace ce wannan don ko da ya zo tadda dattijuwa tana faɗa a gidansa wance ba ki da hankali ya ba ai kaza ba ya ba a gyara kaza ba tambaya take ba kina cin farfesu ana kawo nama ya abinci dan juya mu ga kokin rami don Allah ba haka ake ba surikai ba su san Allah ba ma'auri bai san Allah ba yarinya ba ta san Allah ba dole mu shiga masifa ba Allah cikin al'amarinmu ita tsohuwar da yake ƙwararra ce a wajen aure ta ƙware ita ce ke dubawa da kanta ba gaya mata aka ba har ta gano kurakuran diyar amma mijin bai ga kurakuran ba shekara guda kuma malami alkali amma da yake ita to ita din ce
ta iya gano kurakuran kuma har ta fara gyarawa, ko da zai shigo gida sai tadda wannan tsohuwa tana wa ta gyara, sai yake tambaya wace ce wannan, aka ce wannan ita ce wance mahaifiyar matarka, kaga bai santa ba. Ya yanzu wato malam, idan wannan kissa fa kare ta ishe mu yanzu ba ka je ka gaido gwaggwata tudu, akwai innata a gangare, akwai kaza, ba haka ke ba yawa a sa mutum ita yawo ya gaji, ya ce wace ce, aka ce surukakka ce, ya yi mata barka da zuwa, ya gaida ta, ya girmama ta, take cewa to zan baka ilimi. Alƙali za ta ba ilimi. Mace ta ce ita mace farko ya mataka, ya ce lafiya lau, faƙaɗe addabti wa ahsantil adab, kin ba da horo, kin yi tarbiyya, kuma kin kyautata ba da tarbiyya, kin yi abin da ya kamata, na samu mata iyakan mata. Ce ina yaro, bari murna, karanka ya kama zaki. Da sauran magana. Ita mace ba a ganin sharrinta sai lokaci biyu. Daga cikin lokutan da nake so in kawo, in ta haihu za ta fara kallon ka matsayin mai gadi, ita da ɗanta suke da gida, kai gadi kake. Ta ɗora shi kan karatu, ta yi musu sallama, ta kama hanya. A takaice sai da ya shekara 20 da wannan mata bai taɓa cewa don me kika yi kaza ba. Shekara 20. In ka ji ana qualitative marriage, to kaji aure na gaske. Wane mutum malam, huna takmalul mushkila, anan matsalar mu take. Na mana misali da wannan dan musan duk abin da za a dauko kasuwanci